To assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki, yau za mu zo muku da bayani kan Mr. Gen Kongurum. Wannan bacai ne wanda ya kisan gilla wa Ummeeta, yarinyar nan da take kan yanar gizo na wato TikTok, wanda kowa ya santa mace ce wanda take slaying, take flexing, take kuma doping. Allah ya kaddara da kaddarar ajalinta a hannun wannan bacai ne, wanda bayan ya kashe ta hakan yasa mutane suka yi cocurindo aka kama su aka kai su hannun hukuma, wanda har ya kai ga ya nemi lauyansa kuma yanzu an yi zama da shi a jiya. A wannan zama da aka yi da wannan bawan Allah hakan ya sa ya fitar da wa'yansu shaidu wanda yake ba da dalilin da ya sa ya kashe ta, a inda yake bayanin cewa ya kulla igiyar soyayya ne a dalilin ƙawarta. Bayan sun kulla soyayyar ta yi ƙarfi, daga nan kuma ya ci gaba da mata hidima na wato dukiyar kuɗi, wanda dukiyar ta haɗa ta kama kimanin naira miliyan 60, wanda bayan miliyan 60 ɗin nan akwai wani bayani da yake ƙara jaddadawa da cewa ya taɓa bata naira miliyan 10 da ta je ta sayi mota, sai ta ki sayar motar, ta garzaya ta yi garin Abuja ta je ta sayi fili, daga nan ta fara ɗaura gini. Bayan haka ta yi auren farko, bayan ta yi auren farko ta fito, sai ta zo kuma take buƙatar cewa su kulle igiyar soyayyan a ci gaba, kuma aka kulla aka ci gaba, sai ta ƙara buƙatar kuɗi daga gurinsa na cewa ya bata kuɗi domin ta je ta ci gaba da wannan gini da take a garin Abuja. Da ya ce ba zai bata wannan kuɗi ba, daga nan sai ta ɗauki wato hoton wani sai ta tura mishi take cewa yanzu wannan take so ba ta son sa. Yace wa'annan suna daga cikin dalilan da yasa ya ingiza shi wa'annan aika sannan kuma yana da sauran hujjoji wanda zai kawo ta a ran 12 wato rana ta yau kenan. Sai dai har yanzu ba mu samu rahotannin ita wannan shari'a ta wato yau ba. To wa'annan dai su ne dalilai, kuma ya ce zai kawo bank statement na banki wanda yake tabbatar da cewa ya bata wa'annan adadin kuɗaɗe. Amma amsar shine anan, wannan diya in a garin China ake, ɗan Najeriya ya kashe 'yar China, lalle za a kai ga wannan lokaci har a zauna a yi shari'a, kuma har a ba wa ɗan Najeriya dama ya kawo hujjoji? Amsar ina bukata daga gare ku daga comment section. Sannan kuma bayan haka, hukumar Najeriya da kuma shugabanninmu na Najeriya ya kamata a bi wa Ummeeta haƙƙinta, ko da miliyan 100 ya kashe mata, to abin dubawa ne domin ranta ya fi wa'annan maƙudan kuɗaɗe. Allah ka mana jagora. Sai kuma magana na gaba da za mu yi shi ne bayani da ya faru daga bakin DSP Abdullahi Kyawa, wanda ya kawo bayanai akan Gaddafi Isagir, yaro matashi wanda ya kama kishiyar uwa ya kashe da kuma yarinyar da take gabanta. A dalilin ta uwarsa kishi, dalilin kuma faɗan da suka yi, ya fita ya bar gida. Bayan ya dawo yana zata faɗa ya wuce, kuma bata bari ba ta cigaba da zagin sa, hakan ya ingiza shi ya ɗauki screwdriver ya caccaka mata a wuya. Bayan an kai su asibiti, daga nan aka tabbatar da cewa sun mutu. Ita kuma yarinyar ta bada gudunmawa wajen kare mahaifiyarta, sai ya ɗauki tsumma ya shaƙe mata wuya. Menene dalilin da yasa wannan kisan? Ya ce daman shi ma yana jin haushinta a dalilin kishi da yake taya mahaifiyarsa. To ƙalubale gare ku iyaye maza, ku kula wajen